To fa mai sauraro, rikici ya barke tsakanin jarumi Ado Gwanja da kuma tsohuwar matarsa a wajen ɗaurin aure. Bayan ya saki wata waka a wajen ɗaurin auren nasa wanda matar ta tsargu cewa da ita yake. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon nan da ba daɗewa ba a cikin wani channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Idan za ku tuna cewa a kwana biyun nan an yi ɗaurin auren wato jarumin Ado Gwanja. Idan za ku tuna a baya kuma ya saki tsohuwar matar tasa can da daɗewa. To duk da haka dai suna tare. To amma za mu kawo muku cikakken bidiyon dai a cikin wani channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. To amma mai sauraro idan wannan shine zuwanka na farko ko kuma in ce ziyararka na farko kan wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun zafafan labaran mu ingantattu kuma da zarar mun daura. Samu guri ka zauna ka kaɗe kunnuwanka ga cikakken batun yana zuwa a cikin wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Samu guri ka zauna tsaf domin saurara da cikakken bidiyon mun gode. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu sauraro. Barkanmu da jimirin sake saduwa da mu ko a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da madumin su. Kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu naku mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Ya leko zafin batu ne da rikici ya barke tsakanin jarumi Ado Gwanja da kuma tsohuwar matarsa. Idan za ku tuna a baya ko kuma ce a kwanakin nan satin da ya gabata an yi ɗaurin auren Ado Gwanja yayin da suka cancare da wato sabuwar matar tasa da ya aura. To ashe ana cikin wannan gudanar da dina matar tasa ashe ta zo wannan guri. Hakan ya jawo wata yar fitina kaɗan da ta sa aka dinga surutai a social media kan cewa jarumi Ado Gwanja ya yi faɗa da wato tsohuwar matarsa. Yayin da jarumin ya saki wata waka ne a gurin ɗaurin auren nasa. To amma gaskiyar batu ya fito ya yi wa tsohuwar matar tasa magana akan cewa yana mai matukar bata hakuri akan abin da ya faru, kuma ya za a yi ita kanta ta san cewa ko da a ce yana cin zarafin mutane ita ba zai ci nata ba saboda ta riga ta san shi. To mi sauraro abin da ya faɗa mutane cewa shi wakar ma bai san da ita a gurin ba saboda shi wakar ma bai sake ta ba, bai sanya aka yi ma ta je wajen dijan ba har shi dijan ya sake ta a wurin. To a daga dai mai sauraro ya fito ya bawa matar tasa haƙuri a kan abin da ya faru, duk da cewa ba wai shi ya silar abin ba, dijan shi ya silar abin. Yayin da anan za mu dakata da ƙarshen batun, sai dai kar ku manta da danna mana alamar subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa like and share. Mun gode.